ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوديا تاتبتك الله سبحانه وتعالى جنونا من ونرانا تا 22 غوات رمضان اجرى مايكي صلى الله عليه وسلم دبودايا دتاري هدو دا 45 وان داي موافقة دتايا غوات هدو ميلاد عيسى دا مريم ايا انغانتا دو بيو دا 22 كما هيا زداي مانك سورة نمي البركة سورة الحديد جيه من سياني إن الله سبحانه وتعالى كي مغانا سابقوا إلى مغفرة من ربكم ما ليتي. ثم قال عز وجل سابقوا إلى مغفرة من ربكم، أمر بالمسابقة. الله يا أمني دا أي مسابقة بمعنى أي وتسيري أي رجانجانتو وجمي وجائك تأيوك الخير. ما ليتي وقد جاء الأمر في آية أخرى بالمسارعة نا الله تسابقوا إلى مغفرة من ربكم، ونرجع أسكي سورة آل عمران الله تسارعوا إلى مغفرة من ربكم. نياتي سابقوا نياتي سارعوا يتفيجمع الإنسان بين المسابقة وهي شدة العدو في حال السير، وبين المسارعة هي المبادرة إلى فعل الخيرات. يأتي متنزي حتى كانوا قدابيو أولا سورة تعالى الحديد أنت مسابقة مية مسابقة شيني سألنن واتو قدو كو قققاوة أتكين تبيا وجن واتو تم بقلن تم ونأبو مسارعة كما قققاوة زواغ أيكا الخيري متوية قققاوة يسولي يغتيوة دامد الله سبحانه وتعالى باش أسكونا الدنيا ياي أمفاني دائتا وجاين قققا وجاينك تأيوك الخير كافين دامات انت كتشي مساء مالتي. وذلك بفعل أسباب المغفرة ياتي إلى مغفرة من ربكم متنزي قققا وجاينك تدل الله نغافرة. ومن أسباب المغفرة دقشكين دل الله نغافرة أن تسأل الله المغفرة كروك الله غافرة تقول كتي اللهم اغفر لي يا أبن جينا الله غافر تامني، أو تقول كوكتي أستغفر الله وأتوب إليه إنا أني من غافر الله كما إنا توبا غريشي دا من سأبند أغافر شين أستور تاكا ألولب إذن البنكا أيافي مكسو. ما لتو من أسباب المغفرة فعل ما تكون بالمغفرة كأيكة أبند زي سيئة مكسا سام غافر ده جينا لكشند لن غافر. كقول النبي صلى الله عليه وسلم كما تودع النبي أي من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر الله له ما تقدم من ذنبه. النبي أتدون دي أزم تودع وتعالى مكت كم يسونا رمضان ينام إيماني لألا دمنزون الله كما ينام يكون أي إلا دواجع الله سبحانه وتعالى تو ألا يا غافر تامس زنبان سدوة نسوها قباتا. كما تودع النبي أي فمن توضأ فأسبغ الوضوء ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر الله بهما ما تقدم من ذنبه. أنا بتدون ده أروى الله كما يكيوت تاية إن كانت وانا أروى الله دين تاسا سنة يركع بيو دوانا أروى الله دين كما بي واتو يون وسواسي أذكرنا سواء الله يا غفر تامي زنبان سلسوها قباتا. ونوجع نفسه صلى الله عليه وسلم دوان دتي سبحان الله وبحمده 100 مرة غفرت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. دوان دتي سبحان الله وبحمده سلكي يا تبت مكا يا الله تعالى قولي مكا سود علي
Allah ya gafarta miku kurakuran sa koda ku kurakuran nan sun kai yawan kun fante ku wal amsatu ala hadha kathira ma lati misalai nadalillai na gafara Allah suna da yawa wannan kadan ne daga cikin su ma zai tsan tsakuro mana yace wa jannatin ku ga gazuwa ga aljanna wadda aljanna ita ce darun na'im allati a'adda Allah lil muttaqin minene aljanna gidane na ni'ima wanda Allah ya tattali ya tanada ya shirya ga masu tsoron sa wanda suke aljannan nan akwai abin da ido bai taba gani ba akwai abin da kunne bai taba ji ba akwai abin da bai taba karsa ga zuciyarka ba a cikin ta akwai kayan marmari akwai mai mai itacen da bino kuma da bino ba irin wannan duniya ba ko nan na duniya ka san an ka baka rudab an ka baka ainihin sukari ka san ka ce da bino kalolin da bino daban-daban da Allah ya tanda akan duniya sun yi dubu kala itan da bino mai dadi to ya yi dubu to na aljanna daban ma yake da wannan sannan akwai rumman akwai itacen rumman ko rumman yana gidan duniya aka baka in dai rummani yanne ne kai rummani ka bude shi ka sa haurinka ciki ruwan nan sun ka waye cikin bakinka zaka san ka sha rummani to na ga na aljanna wa asal akwai zuma wato tatacce da Allah ya tanada a cikin ta walaban akwai nono fiye laban ba mai tsami ba ba mai yin wari ba wanda hakikanin nono mai dadi duka dai da sauran ababe da Allah subhanahu wataala wanda ya tada ga yan aljanna yace laki la tadhunnu anna ma fi yushabi ma fi dunya kada kaje an wade nono ko an fadi zuma ko an fadi isacen da bino ka azairin nan duniya ne a yace ko kama ba su yi ba li anna Allah yaqul domin Allah yace فلا تعلم نفس ما اخفي لهم من قرة اعين وترى انا gidan duniya bata sa abin da Allah ya boye ba ga yan aljanna na abin da zai faranta musu idanu abin da zai faranta musu rayuwa Allah dai sa abin da tanda walaysa fil jannati mimma fid dunya yace duk abin da askin duniya in ga kwatanta shi abin da annan wato a cikin aljanna wato sunaye ne kawai ismu rumman suna da kai an ce rumani lakin ya ختلف عن رمان الدنيا ko alama bai daidai da rumanin duniya ba an fahimta ko faqiyatun ختلف عن faqiyat الدنيا ka marmari da aski aljanna sun sa'a ma na cikin duniya furushun ya ختلف عن furush الدنيا wato shimfida da an ka ce manyan kafe kafe din nan masu taushi wanda kana sa kawai tana shigewa na cikin aljanna sun mamutar na duniya wahalum majra haka abubuwan ke ta gudana ya tabbata cikin hadisi kudusi Allah ya ce nayi tattali ga bayina na gari abinda ido bai taba gani ne ba kunne bai taba ji ne ba zuciya ba taba kawo shigaranta ba Allah ya ta ya wadi wannan wadan kai gaggawa kai kokarin ka baka san ya za ka gani abun ba dan babu shi nan gidan duniya ardu haka ardi samai wal ard ita wannan aljanna kana zo ka ce wai ita aljanna ya take sai Allah ce fadin ta kamar fadin samai da kasai ne fadin aljanna wannan ji Allah ce ardu has samawati wal ard fadin ta samai da kasai wannan shi ake ce ma tashbihi baligi sai Allah ya ce ardu has samawati wal ard an bane ko an shafi duka adawatu tashbihi an ka ce ardu has samawati wal ard ita fadin aljanna fadin samai da kasai ba ce kamar fadin samai da kasai ba shi malaman balaga suke ce ma tashbihun baligi an bane ko an shafi wato abunan adawatu tashbihi da almushabbahu bihi da adawatu tashbihi du'an shahi sai an ka ce ayata aljanna fadin ta kawai samai da kasai ne yace wa man yasadu an yaqdira aw an yuqaddira 'adda as-sama'i wal ard wa ne ne ke iya kaddara fadin samai da kasai la ahada yasadu as-samawati bi sa'atiha ba mi iya kewe fadin samai da fadin ta ba mi iya iyakance ta as-sama'u ad-dunya wasi'atun jidda ko wannan sama ta duniya kawai an ka ce to fadi gare ta kwarai kan baina hawa baina al-ardi min masafa mi tsakanin sama da ƙasa na tahiya waye mai hidatun biya ga ya kuma ta kewaye ta wasama'u thaniya fawqaha sama ta biyu kuma tana saman ta dai waye awsa'u minha ta fi ta fadi da komai wa thalisa awsa' ta uku ta fi ta biyu wa halum majarra haka abun ke ta gudana ila an tasila ila al-kursiyyi ha aka zuwa kursiyin Allah wal kursiyyu shi ko kursiyin Allah yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ما السماوات السبع والأرضين السبع في الكرسي إلا كحلقة
ulqiyat fi falatin min al-ardh yace samai guda bakwai ko da kasa guda bakwai idan ka kwatanta su da kursiyi na ai kamar wato hilqati dan wata yan wata munduwa wanda za a jefa da ita a cikin falalan daji hilqatul maghfar saghira wato dan egguntuwar karhe na ainihin maburkaki maburkaki yana da wasu yan karahuna guda bitu a cire guda a yadda shi cikin daji kaga to haka nan zai kasance san mai da kasa ya kasa kuma akan kursiyin Allah an bayyana ko alqiyabi falatil ardi wanda za a yadda ita a cikin falalan daji ما ذا تكون بالنسبة للفلا من أين مسأين وننتن قريه نما بركاكي إذا أنك جواز كمي أمس إيس كناج كما يأذن كلا شيء يأتي لا شيء أبا كومي أم بينكو كو تيكو كزو يندو تيكو كدوكي تن قريه كجوا مي ينا سنك جوا مي نابو تو بجي داج ده تيكو يوا النبي صلى الله عليه وسلم يأتي وإن فضل العرش على الكرسي شيكو واتو درجة تاع العرش عن الله أكم كرسي عن الله كفضل الفلاة على هذه الحلقة kama yadda fadin wannan dan maburkakin ko wannan dan karyan ko wannan ɗan munduwa ko wannan ɗan kunnan da za a jiwa cikin daji ai aka jiwa kursiyin Allah akan wannan akan al'arshi zai koma kamar an jiwa kobo cikin daji kaga iyaka girma annan falan nasali an nadrika arda samawati al-ard saboda ka ba mu iyaka ci fadin samai da kasai wal jannatu ita kuma aljanna ardu haka ardi samai wal ardi fadin ta kamar fadin samai da kasai ne walidhalika saboda haka كان أقل أهل الجنة منزلة وان ده في قوة تلك الجنة تلت نا الجنة من ينظر إلى ملكه مسافة ألف سنة وان ده دي من فاتن قصة الله يباشي فاتن الله يباشي نقصة واتو كما فاتن واتو تفية شكرا دوبيو شيه قوة تلوش كان الجنة باكين ينكين قصة الله يباشي كان الجنة فاتن باكين وجيني to ta yi shekara da wuce kuma shi a talaka kaga fadin aljanna Allah dai san iyaka tai ina ba ta mun fahimta yace wa inna ma zakara Allah ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci ardu has samawati wal ard yace fadin ta fadin samai da kasai min ajli an nahris ala mil hadhi al ard ard al janna dan mai kokari mai kwadayi na samu wannan fadi na aljanna kai da ji an ce fadin ta fadin samai da kasai ka sa abu ya wuce tunaninka hadisi ya inganta annabi ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce ma annabi sannan annabi yayi mi'raji yayi isra'il mi'raji yayi hadu da ibrahim ya ce aqri ummataka min salam ya kai muhammad ka karanta ma al'umma ka daga wuri na gaisuwa kace dukkan su ina gaishe su wa akhbirum sannan kuma ka ba su labari annal jannata qi'an ita aljanna qi'an abinda ake cewa qi'an falalan wuri mai yawa wanda babu itace ciki dai fili ne mai fadi wanda babu ice ba turu ba kware ga nan sake to amma mi wa anna ghirasa ita ce aljanna mai so ya shuka mata ita ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar duk mai so ya tara ita ce na kamar mai cikin aljanna to ya rike wannan subhanallah alkiya tabbatar maka ya Allah walhamdulillah godiya ta tabbata gare ka wala ilaha illa Allah kun ba abun bauta da gaskiya sai kai wallahu akbar kuma Allah kai ne mafi girma shikenan duk wanda ya rike wannan to ya zai tara maka ne ita ce cikin aljanna aljanna fili da ganin fa amma me zai tara ma ita ce wannan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar duka samu dama zauna in ka je majalisa ma ta kama sai ka ji ka faɗa subhanallah sai dai a gaje hinka subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar kai kowa kana kurba shayi kana subhanallah walhamdulillah kai a tashi daga nan ka tare ta cikin aljanna an bayyana ko ka kai amma ga nan yan gulma ka huta ana ci ana gulma kana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar shikenan ka tsira Allah ya sa mu dace to shine a wannan magana ce ta Annabi Ibrahim zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace fahris ya akhi ya kai dan uwa inji malakai kwadayi ala antum la ma tastahiqu min hadhihi aljanna bi dhikrillah kai kokarin cika abinda ka cancanta ka samu iko da cikin aljanna da ambaton Allah wa tilawati kitabi da karatun alqur'ani wa ghairi dhalika da sauran ababe na ibada mimma yuqarribuka ila Allah na abinda zai kusantar da kai zuwa ga Allah ita aljanna u'iddat lilmuttaqin
أعدت للذين آمنوا بالله ورسله الله تياتت للجنة قوات نسك إيماني دا الله دا من زننسا الله ياتا نديتا تنارق ورمونا قدانا قلق أشنتا الله يا شرياتا ياتا نديتا ياتت تليتا قما سو إيماني دا شيد من زنسا وأن سو إيمان دا الله دو أبن دا الله يوجب تابسنا إيماني سو إيماني دا الله سوي إيمان دا ملائكون الله سوي إيمان دا التفن الله سوي إيمان دا لانك أرشي سوي إيمان دا قدرة ميراتي كبر الدائي إيمان دا منزني الله ياكو انشدوك منزني وان دا الله يأيكو تون دا نفر قصصيني النبي نوح عليه السلام دا نقر شانسو النبي محمد عليه الصلاة والسلام سيدا إيمان مو دا منزني ياكو ينقوا يابا بانتا wato da imanin mu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam imanin da ake bukata gare ka da manzanni kai imanin da cewa manzanni nan masu gaskiya ne kuma dukkan su sun isar da sako ne daga wurin Allah kai imanin da cewa duk abun da ya inganta na labarin su kai imani da shi amma bin su ba ka da dama ta bin su ba a yadda ka bi kowane annabi ba sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin su sauran manzanni suna musharaka da annabi Muhammad domin muna da imani da cewa dukkan su masu gaskiya ne kuma duk abin da suka bada labari da shi gaskiya ne kuma duk abin da suka zo da shi adalci ne kuma ya dace da al'ummomin su a lokacin su amma bi ba za mu bi ba sai daya shi dan kai da mu bi shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa da Allah ya sun imani da Allah da manzanni yana nuna mana cewa ahlul kitabi na yahudu da nasara ba ɗan aljanna bane ahlul kitabi ba na yanzu yahudu da nasara ba ɗan aljanna bane saboda me saboda basu bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba don basu imani da manzannin Allah ba dalili akan haka su sun kafirce da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya kafirce da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to ya kafirce ma dukkan manzanni ya kafirce ma dukkan manzanni baki ɗaya da ijma'in su kamar yadda ya zo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ne dan ya shahi dukan shari'o'i wanda su gabata dan Allah subhanahu wataala ya ce kazzabat qaum nuuhin almursalin mutanen annabi nuhu sun karyata da manzanni ba a ce manzo daya ba karyata da manzo daya kamar karyatar dukan manzanni ne an fahimta ko kun ga sai Allah ya ce kazzabat qaum nuuhin almursal a ce manzo daya sai aka ce a mursaliyin an fahimta ما أنه لم يسبق نوحا أحد من الرسل تعرفت وابا وانو منزو جارقاء نبي نوح أما ألا تسون قلت دا منزل لأن قلت دا منزو قدا كما قلت دا منزلين إنك قلت دا النبي محمد صلى الله عليه وسلم كا قلت دا النبي إيسا كا قلت دا النبي موسى كا قلت دا منزلين لأن من كذب رسولا من الرسل فقال كذب جميع الرسل دوان دا قلت دا منزلين منزو دا كي يا قلت دا منزلين فكيف من كذب محمد صلى الله عليه وسلم تو يا وند قريت ده انا محمد وند شي شريعه تتا شاي كو شريعه وند الله يا غا من اسك القران تيوا واذ اخذ الله ميثاق النبيين لما اتتكم من كتاب وحكمه ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لا تؤمنون به ولا تنصرونه كاغا مصدق لما معكم لا تؤمنون به ولا تنصرونه kaga duk wanda ya karanta annabi Muhammad ya karanta dukkan manzanni akhadha mithaqa nabiyina kulluhum an rike alqawlin dukkan annabawa qala a aqrartum yace kun tabbata wa akhadhtum ala zalikum isri kuma kun riko da wannan alqawli wa hadha ar-rasul huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kun ba ko wani manzo bane face annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ar-rusul kulluhum yu'minu bi rasuli alaihi salatu wasalam dukkan manzanni sun iman da annabi Muhammad walahada fi lailatul isra wannan shi yasa a daren isra'i kana muhammadun imamuhum fi salatihim annabi Muhammad yadan shine limamin su a cikin sallah aka hada dukkan manzanni annabi ya jagorance su fal yahudu wan nasara saboda haka akan wannan zamu ce yahudawa da nasara laysu min ahli janna bayan aljanna bane بعد بعثة الرسول صلى الله عليه وسلم بايكم منزون الله دون أبا يهودي كوبا نسالي توبا دعا الجنبان لأنهم لم يؤمنوا برسالته دم بس يجد منزن تينيبا لأنهم كفروا بمحمد سن كافر تيم محمد بل هم كفروا برسلهم أيضا كسما كافر تيم منزن سباكي ليا
dan ruwan da ya kafice Muhammad ya kafice ma sauran manzanni kamar da Allah ya kazzabat qaum nuhin al-mursalin wali anna isa ibn maryama wali anna isa ibn maryam alayhi salatu wassalam basharahum bi muhammad kuma shi annabi isa dan maryam ayya musu bishara da zuwan muhammad yace wa id qala isa ibn maryam ya bani isra'il yace ka tuna musu sanda isa dan maryam yace ya ku bani isra'ila inni rasulullahi ilaykum ni fa manzo ne na Allah zuwa gare ku musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurah mai gaskatawa ga abin da yake gabani na at-taurah wa mubashiran kuma ina mai muku bishara bi rasulin da wani manzo ya ce min ba'di wanda zai zo bayana kuma ismuhu ahmad suna ne ahmad kaga shi ma ya musu bishara da annabi muhammad falamma ja'ahu hadha ar-rasul alladhi bashara bi isa qalu hadha sihrun mubin sanda wannan manzo wanda annabi isa ya bishara shi ya zo suka ce kai wannan ba mai da tsayi ne kawai wa kafaru bai suka kafirce masa fahum kafaru bi isa kidan ba shi da suka kafirce ba isa ma sun kafirce mai wa raddu bisharatu sun raddin bisharatai wa ankaru wa sun mai musunta wala yajuzu lana abadan ma yace bai halatta gare mu abada an naqula mu ce aw na'taqila ko mai i'tiqadi an adiyar yahudi wan nasara yawm adiyanu sahiha abadan mu doke ta wai addinin yahudawa da nasara wanda a gare mu mu ce addini ne ba addini bane abada ba addini bane kada ka yadda wai kace ai shi tunda kaza shi da addini ne jana ba addini bane shi nashi ba addini bane addini guda ne kawai fa ya adiyanun batila addinai ne duka su batatu gairu maqbula inda Allah Allah bai karbe su ba domin Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin duk wanda ya nuhaci ko yanuhi wani addini wanda ba musulunci ba to Allah bai karba gare sa to wannan zalika fadlullahi yutihi man yasha tattalin aljanna da Allah ya ga masu imani da Allah da manzo to ba komai bane face fallace ta Allah fallace ta Allah yana ba da ita ga wanda ya so duk wanda ka so wanda wannan falla ne Allah bai nuna ta bai samun ta kai ku da Allah ya nuna da ita to gode ma Allah ai ma addallahu li haula almu'minina billahi wa rusulihi fadlullahi fi annahum amanu billahi wa amanu bi rusulihi abanda Allah ta na daga mu'minai wani sun imani da Allah da manzanni fallace ga Allah na cewa su imani din ma wa tabi'u rasul su bi manzon Allah usibu bi hadhihi aljannat sai Allah ya musu sakayya da wannan aljanna yutihi man yasha Allah yana ba da wannan falla ga wanda ya so almashiatu huna muqtarantu bil hikma mashiatu Allah son Allah nan wurin ya hadu da hikima ya'ani man kana ahlul fadl ataahu Allahu alfadl wanda ya dace da Allah ya bashi wannan falla zai bashi wa man lam yakun ahlullah lam yuti wanda bai zama bai cancanta ba Allah ba zai bashi ba wa dalilu qawlillahi tabaaraka wa ta'ala dalilan haka cewa da Allah yi Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu Allah shi yasa inda ya dace ya sa manzancinsa ba ko ina yake sa shi ba fa lan yaj'ala risalatahu illa fi man huwa ahlullah Allah bai sai manzanci sai ga wanda ya cancance shi qala Allahu ta'ala Allah ya ce falam ma zaagu ya yanda sun karkace azaga Allahu qulubahum sai Allah ya karkata da zukatansu fa in tawallaw fa alam anna ma yuridu Allahu an yusibahum bi ba'd dhunubihim ya kai manzon Allah an ka kira su haqiqa ka sani Allah ya nuna ya kama su da wani yake da zunubin su wa inna kathiran minan nas la fasiqun kuma ka sani mafi yawan mutane fasikai ne Allah kare mu fala tadhunnu anna Allah yu'ti al-fadl liman sha'a biduni sabab kake zamanin Allah yana ba da falla te ga wanda ya so ba ta dalili ba sai akwai dalili labuda min sababin dole ne akwai dalili fa mata alima Allah fi qalbi al-insani khayran ataahu Allah al-khair duk sanin Allah sa akwai al-khair cikin zuciyarka sai Allah baka al-khairi qala Allah ta'ala Allah ya ce wato in ya'lami Allah fi qulubikum khayran yu'tikum khayran mimma ukhidha minkum in Allah ya sa cikin zuciyarku akwai al-khairi sai ya baku al-khairi daga cikin abin da ya riko daga wurin ku na zuciyarku wa yaghfir lakum Allah ya gafarta muku wallahu ghafurur rahim kuma Allah mai gafara ne mai jin kai fa aslih qalbaka saboda ka ya kai dan uwa yi kokari ka kyautata zuciyarka yi kokari ka wanke zuciyarka kar ka bari ta ji bakin ciki ga wani kar ka bari ta zama zuciya wato busassa wanda ambaton Allah bai ratsa ta yi kokari gyara zuciyarka tsakaninka da Allah zaka samu dukkan alkhairi ya kai dan uwa wallahu dhul fadl azim kuma Allah ma abuci fallace mai girma Allah ma abuci fallace wanda ada girma babu wanda yafi Allah baiwa babu wanda yafi Allah falla Allah ya samar da kai babu ka canna ba san ka ba san za a yi ka ba
an fahimta ko yanzu nan abin da za a yi shekara 200 nan gaba in akwai duniyar ba mai iya sanin abin da zai faruwa ba mai iya cewa nan zamfara nan da shekara 200 ga yadda take akwai ta ko babu ta wanda ya sani an fahimta ko to kaga wanda Allah ya kai ga shekara 200 din shi kuma ya kai kila akwai zamfara ko babu ta to kaga fallaci Allah ya mai mu lokacin cewa Usmanu shekara 200 sun ka wuce ai an ce za a yi mu ba mai yadda to ga mu ayi mu kaga fallaci ta Allah an fahimta ko amma samar da kai fallaci ta Allah sannan wa'addaka wa amadaka bin ni'am sannan Allah ya samar da kai din ya tattale ka kai kuma ya ƙara ma da ni'imomi ita ma fallaci ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim allazi khalaqaka wa sawwaka fa 'adalak fi ayi suratin ma sha rakkabak ya kai mutun me yasa ka samu ruduwa game da al'amarin ubangijinka wannan da ya halice ka ya daidaita ka ya garama ya kamun mu da kake bayan kasa ya waje garama ya halice ka maciji da ciki zaka rinka tayya ya garama ya halice ka kamar raƙu kana tayya zalam zalam ya garama ya halice ka kuma kamar alaji baka da abinci in ba kashi ba ya garama ya halice ka kamar yanke su baka da wurin kwana wurin bajewa sai cikin masai ya garama ya halice ka wato ka zama jakki baka da aiki sai loda maka ana ba ka kashi ya garama da komai daga yanan amma sai yayo ka dan adam yayo ka mutum mai kyawun halitta da hannuwa guda biyu da ƙawawa yayo ka da idanu da kunnuwa da baki bai ma baki sake ba babu labba ba yayi maka da kyawun sura ya daidaita ka yayi maka hankali an fahimta ko yau in kana dabbobi ka sake su sai ta Allah wani bai dawo gida amma in kana da yalla kowa ya dawo ya yi musu hankali yau in baka da hankali da kana ta gidanka sai an kamo ka kana ta zace ku kama ke shi kai halaka amma saboda ba hankali ma ka ce da ku ce yana dawo gida don da samu ne a gida gare to kai ko sai Allah ya ma hankali ka san gidanku ka san gidanka ga gidaje nan ba su da iyaka ba ka zo ka fada gidan wani ka ce assalamu alaikum ga ina taho bai yi ba sai gidanka kaga duka ni'ima ce ta Allah subhanahu wataala Allah yana ba da ni'ima ce da fallace ga wanda ya so to shine yace da Allah ya ma wannan sai shiryar da kai ya sauke ma shari'a fala ahada a'zam minnatin min Allah babu wanda kai Allah baiwa shi yasa Allah yake cewa yamununa alayka na aslam sun zo suna maka gori kai Muhammad suna cewa ai mu da mun ka so suna ganin kamar sun kai ma so yau ni kwazo bai dan su musulunta sai Allah ya ce qul la tamunnu alayya islamakum kaga musu kakkoi zo kai mun gori musuluncin ku kan kun kai ma balillahu yamunnu alaykum Allah shi zai muku gori ya muku baiwa an hadakum lil iman kun ga iman da Allah ya baku to babu babu baiwar da ta kai wannan an bance wannan ko shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam sanda wato ya tara mutanen Madina a yakin Hunain sannan annabi an je gazwatu Hunain an samu ganima an samu kayan arziki ka san ba inda rikici yake sai an samu kayan za arabu nan da gano ban Allah na gaskiya nan da gano wanda adda kwarai nan da an fara gunguni an bani ko yanzu ne yanzu ne ya ce ga miliyan goma ya ce liman ga miliyan goma duk wanda a masallaci ka ina so ya samu to nan da haka wanda al'amari zai kasance yanzu da aka ji an ce liman ai ya haye miliyan biyar ai ya haye kaza in ko liman miliyan goma nan cewa a'a ku tai ga su ni ban bukata ko ku je ku raba sai wani ya ce kai na ai nan wani akwai agent din ne ai ka zo kaza da an ka ba wani ai na liman ne to dama aka abun yake da an ce rabo za a yi tunan matsala take to annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma bai tsira ga wannan ba lokacin da ya tara mutanen Madina yana rabon ganima sai ya ba da ganima ga waɗanda zuciyarsu tara ta yi akwai mu'allafatu qulubuhum su mu'allafatu qulubuhum wanda ba musulmai ba ne amma saboda suna da sha'awa wannan abin na isa shigo musulunci ba da hi ba ne yanzu kana da makwabci wanda ba musulmi ba ya ta'alifi qalbi dan ka jawo zuciya tai kana ka kyautata mashi
ba kana kyauta min dan son addini ba a dan kokarin jawo shi misali yana da bukata ka gani ga bukata nan ga hili abincin gida ne ma ya buwaye shi sai daya ga buhu goma ka haji kuma gida ne kai kana da halin haka nan yace alaji haka ce a ai wannan ga yaran da aka shiga doga sai ka ce da ba ma addini ko guda ba shi yana ka addini wanda ba na kware ba kai kana addini na kware amma ka mai haka to wannan ba mamaki san dai wannan to annabi yana yin wannan mutanen madina an samu ganima sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarbo wanta ga wanda aka ganin ma dada ga da suke sai wasu suka canza suna ganin su sun gaje suka yaki an kai gumurzu an ka soke wani an kai kaza ga wannan hazumi ki ne bai warke ba ga wannan kafa ce na kare annabi ya zo da maka aziki ya matsa ga wasu sai uska ta canza sai annabi ya gani sai ya ce musu alam ajirukum dullalan ashe bai ishe ku na same ku batattu ba ku akan addinin musulunci Allah ya shirye da ku kun ka samu musulunci sun ka ce Allahu wa rasuluhu aman Allah da manzo su suka bai canza da su mai gori yace alam ajirukum mutafarriqin ko da ni zo Madina ba na same ku kan ku rabe ba ba ku da hadin kai wace kuke fa allafa Allahu qulubakum bi sai Allah ya samu ku soyayyar jinin ku saboda ni sun kace Allah da manzo su suka fi cancanta su yi mana gori duk san dai wadin magana yayi ta wadin abubuwa suna hadin Allah da manzo sun cancanta su yi mana gori bi ma'ana yana so nuna musu wanga abun shirme ne ga abinda ku ba ku dibi abinda Allah ya muku ya dokake inda maka ya kawo su ku to mai dokake ne da ya kawo muku ni duk duniya akwai abin da kai gani an miƙa mini an miƙa muku ni sai sun kai ta ya rasulullah a bari haka ne wallahi mun yarda da abin da Allah ya ba mun yarda an fahimta ko to haka dama an ce rabo za a yi to shikenan to kuma shugaba haka ya kamata ya zama in za ka rabo wanda an nesa ya ba shi da yawa suna cewa alqurbu hijabu za ka gano a tare kai saboda Allah wata ran naji an hira da Sheikh Khalid Rubinji ana tambaya ta tarihin Sheikh Abubakar Muhammad Gumi aka ce akar baka Allah akwai karatu tare da Malam Abubakar Gumi yace kware ku mai karatu tare ku mai karatu Sudan yace kware ku zaman ku tare ya hulɗa ka da shi yace kware yace zaman da shi hulɗa ce mai kyau mai kaza ai kaza ai kaza yace ba da yace abu guda mai wanda ya bata mare aka ce menene yace an zo ne lokaci ana sanyi kuma kowa san irin sanyin Sudan da kasashen labarai ana sanyi to sanyin baci ya kai in ana zahi kuma zahin na baci to ana bala'i irin sanyin na alqaris mashgajiki kana magana haba kana rawa haƙi na ita jikinka na makarkata saboda sanyi sai jami'a ta ba a Sheikh Almarhum Abubakar Muhammad Gumi jagorancin dalibai amma dalibai alwafidin dalibai yan waje ba yan gida ba su annan cikin jami'atu bukhtu ridha aka ba shi rabon barguna waɗanne kwana ya zo ya rabo ya ba kowa ana nan gari ya waye sai ga wani dalibi ya zo yana makarkata yace wallahi ni ban samu ba baka samu ba yace wallahi ban samu ba sai su aga an rabe su tunan an ce kai an ka ba sai su tsaya sai ta dauko bargo ne shi sai ya bashi shi ya koma bai da bargon ga sanyi kuma ana nan sai ga wani kuma ya taho wani dalibi shi ma yana rawar dari yace an ce an rabe barguna yace eh yace ba kai ba yace to ai adadi ko an ga bani kuma adadi ne raba yace to wallahi ban samu ba yace tsakaninka da Allah yace wallahi ba bani ba yace kawai ma sai ta dauko bargo na ba wannan dalibi yace to wannan abu nayi zahi ne kwarai sai ya kwa wani bata mare to wannan abu yace in shi imani ne ya kai yana ibada abu ne ya zauna cikin wahala to ni ba imani na bai kai haka ba to wannan abu shi ya mai ciwo yace sai ga mu mun yace kuma ka dungumma mun ka ce ko kuma jami'a ta ce ai aka so annan da ni da shi yace haka mun ka sha wahala sai ba mu da bargo muna ta rubaru yace to wannan abu in akwai abin da ya mai wannan bata mare to shi ne
kaga wayu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa to haka ake so don da shugaba yayi kokarin zama haka ne ya zam kai ka rasa wanda kaka jagoranta a samu kaka yadda gidanka a tafarfe su da kaji tana kana cikin bala'i to wallahi sai Allah ya tambaye ka duk sanin ka dauko cinya ka za ka ala ga bakin ka kai shugaba to na talakawanka sun ci irin wannan wane yanayi kala kanka yake ciki kana jagoranci kuma Allah ya ce kai haƙƙin shugaba na akan ka yanzu kai ka ci kayan dadi kai mulmuli kana sheki kana walƙiya amma ga talaka cikin bala'i sai Allah ya tambaye ka dan kai Allah ya ba jagoranci ne shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce satahdisuna al-imara za ku yi kudin shugabanci amma satakunu nadamatan yawmal qiyama wallahi za ta zama bala'i da kuka da tabewa da nadama gobe kiyama illa man qama bihaqqiha annabi ce sai wanda ya tsaya da haƙƙinta to zai mutun ne ka tsaya da haƙƙin shugabanci mutun nawa ne ba a yadda ka ce ka koshi ba talaka bai koshi ba kai shugaba ba a yadda wannan ba ba a yadda ka ci farfe su ba ga naman kaza ga kaza kaza amma ga wata da kace kunu ya buware shi wallahi ba da wannan ba sai Allah ya tambaye ka ya an kai ka cika koshi bai ce koshi ba alhali kai Allah ya ba jagoranci da kuma kai yadda shi yasa ita amana Allah ya gitata ga sama wagga sama da muka gani Allah ya ce ya ke sama ga amana ce wallahi ban iyawa Allah ya baro sama ya jawo kasa sama ba kasa ba kai ga baki dai Allah ya ce ga amana zan baki tace wallahi ba ni iyawa ya Allah duwatsu duk tsaurin su duk taurin duci Allah ya ce da kuka duwatsu ga amana ina so ba ku dan rike min ita sun ga ce wallahi Allah ta hai karshen mu sun ga tsorata don sun san min amana sai Allah ya ce bani adam kace na'am bani adam yace na'am ya Allah amana ce ko Allah ya ce ita ce kana aya ce kware ku a kawo ta shi yasa Allah ya ce innahu kana zaluman jahula yana da yawan jahilci da yawan zalunci a ce ga tai an sa ya nuna azzalimi ne a ce ga tai an sa ya nuna jahili ne shi yasa Allah ya ce wa inna kathiran min al-khulata la yabghi ba'dhum ala ba'dhin إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات سألتي وقليل ما هم يتي دايوة اتكي أبو كان هلا دايوة على اتكي أبو كان هلا لا يبغي بعضهم على بعض ساشا سنة زالون تساشي شيسا ينكبا متو أمانا يريك إما إتاتو ياسا أما أسليني دانشي أسليني بيدرق أنت shi yasa malamai suka ce in za ka hulɗa da mutum to ka dauke yanzu za ka ba azzalimi kayanka sai ya saka mu asali dai saboda Allah ce kathiran min al-khulata da yawa cikin abukan hulɗa suna zalunta sashen su sai fa masu imani masu aiki na gari kuma Allah ce ɗan kaɗan ne wanda a haka ne kaga duk wanda anka ba amana ya rike ta to wallahi yayi arziki duk kaga an baka kayan mutane baka ci ba to wallahi ka shige daki ka ta godiya ga Allah zaben ka Allah yi in kana so ka gano imanin mutum to ka bar dukiya ka bashi ga gani ka saka mai ido ka ga wani za a yi amana ita ta yi karanci annabi kuma ya ce babu addini ga wani bai da amana kuma annabi ya ce duk sanin anka tozata da amana to za tashi alkiyama haya kusa ya ma zo kawai amma yanzu haka mutum ya fasta ya ce don Allah jama'a ku bani amana ku bani amana na gani ga hanya ga tanan ya yi fasta shi wai a bashi amana wallahi bai ci a bashi kaga wani bai san me amana ba bai san me amana ba wallahi akwai hadari akwai hadari dole ne sai mutum ya shiga tattali ne gidanka ka rika amana iyalinka ƴaƴanka amana ce Allah ya baka ba wai sai gwamna ko chairman ko kansila ko kaza a'a wallahi kai kanka iyanka amana ce kullukum mas'ulun
كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته ديانك اماناتي ودان ايات الله باك با اماناتي دع نبياتي كل مولود يولد على الفطره فابواه يهودانه او ينصرانه او يمجسانه باك دي جاغورانتي كوبا اما دي كانا دا اوري ما تك دا اتار دا كاي ko ba ka da ko guda wallahi amana ce sai Allah ya tambaye ka mas'uliyya ce ya kan rike amanata iyayenka baka cewa dai ka kai haikanka dole wani ya haike da uwa da uba to amana ne sai Allah ya tambaye ka amana su sun haike yanzu ka girma ko wace amana ta su kan rika to bale a ce gadiya Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. ده أنت كذا سأتي شيء كنا وشيء ما واني أشجع من هذي. ده على التوان. كي كان كا أمانة أنا قديكا. فارجي بتاعك أمانة يا كلك أتا. مين أمانة ما تك قديكا كام تهلا تشي. يا دوك أجي دك كاو جيرانك. مسألة دك كاو شنكافا دك كاو دار دك كاو هلا تشي. امانات ان ka bata haramta ce wallahi sai Allah ya kama ka ci amanarta dan kai Allah azza mas'uliyarta daga daura aure yanzu cin ta da shan ta da sutura ta da addinin ta gaba da ya dawo bisa kanka in ka mata haram ka ci amana dole kai tsoron Allah a haƙinta diyanka da Allah ya baka tarbiyar su ka kula da addinin su ka kai su makarantar kwaye za ku ya musu addini ko ka sike su gaban za kowa ya samu ya dauka ka kula da rayuwar su in ka kula da rayuwar su ka kula da ruhin su wallahi sai Allah ya tambaye ka dan kai Allah ya azama sai Allah ya tambaye ka wannan makwabcinka da Allah ya sa ga kuna makwabcinka haya ce kaga ko gidanka ne makwabci dai sai Allah ya tambaye ka me ka tsare ni haƙin sa amana ce Allah ya baka hanya kana ta yi abukan ka haduwa su ga hanya mutane baka san su ba basu kan san ka ba suna da amana akan ka me amana su akan ka ka saka musu huska kai musu sallama amana ta sai Allah ya tambaye ka akan wannan kakka yadda hanya da kaka bi a ce wani a ce wani a ce ai me mota kaza ko me mashin kaza ko me keke kaza a ce oh me bakin nan nan to kashi ga uku abinda ake bukata an ce Allahu akbar Allah nan mai sallama yawan sallaman nan mai fara'a mai kaza shikenan ka tsira amana nan ka rike ta amana nan ke wuri gare mu tana nan ta zagaye mutu ko ina ya ku ɗan uwa to uwa uba bale a baka jagoranci wannan ƙarshe kenan waɗanga duk ɗan ƙana ne babba a baka jagoranci a baka director na ma'aikata waje kaza haƙƙin ma'aikata yana ga hannunka haƙƙin na ma'aikata na al'umma ne baki daya bale a ce uwa uba ka zan commissioner bale a ce na da kai a gwamnati bale a ce kai a shugaban ƙasa wallahi ka rika ta ƙari sai ka rika amana in baka rike amana ba wallahi sai Allah ya tsaye da kai gaba ne ga dukkan nan sun biyo bayan ka ya kai da haƙi wadanda da anka baka jagoranci kai kokari bayan da zaka yi ka tsira wajen Allah yanzu kana hadi suna cewa sadaqata sadaqata duk abin hadi gaskiya ne yayi annabi sallallahu alaihi wasallam ahila arafa da Allah ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan cewa hal ballagtu duk duniya na tare ce na isat kowa ce ka isat mun shaida yace ku zama shaidu na isat sun kace ka isat ku zama shaidu na isat yanzu aka yi miƙa shugaba ya ce na isat wa ka iha min bari ga jama'a ce ya isat to kaga akwai hadari wallahi akwai hadari sai mun iyakai mu mun nemi taimakon Allah in an baka shugabanci dole ka tsaya tsaye kai ta addu'a ka rike azkar ka tawata ta ma al'umma kai iyakayinka gurgurun abin da Allah ba kai iyakayinka wani ka san ka faranta wajen Allah amma in mutaye ko in kula shikenan shi ya ta shan dadi ne shikenan to wallahi tallahi zai zama kuka da bakin ciki gobe kiyama zai zama nadama da dana sani da kaito da takaici da bakin ciki wani ba su da anwaye Allah ya samu gane. Allah muna roƙonka ka ba mu iko riƙe amana. Shugabannin mu Allah ka musu jagora. Allah ka azasu akan daidai. Allah ka ba su iko tsare amana. Allah ka ba su iko riƙe haƙƙin mu yadda ya kamata su yi abin da ya dace. Allah ka ba su iko wato tsare haƙoƙa yadda ya kamata don mu tsira su tsira.
Allah muna roƙonka ka ba mu zaman lafiya da aminci a cikin wannan jaha tamu ta Zamfara. Allah ka ba mu aminci a cikin ƙasar mu Najeriya. Allah muna roƙonka ka aminta da mu a garuruwan mu, ka aminta da mu a unguwannin mu, a gidajen mu, a halin tafiyar mu, a halin zaman mu. Allah muna roƙonka ka ba mu damana mai albarka. Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka ba mu arziki da wamami albarka cikin wannan kwanaki da muke ciki masu daraja. Allah muna roƙonka muna tawassuli ibadodin mu ka aminta da mu a cikin wannan jaha tamu. Allah ka jagorar mu jagora. Allah ka azasu akan daidai, ka basu mashata na kwarai. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.